Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info ta shara da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kun wannan sako za ku ji fitattun 'yan Kannywood Mansura Isa da Ali Nuhu sun samu makami a kwamitin yakin neman zaɓen Bola Ahmed Tinubu. Mansura ita za ta yi aiki a matsayin mataimakiyar darekta ta biyu a bangare da ke da alhakin tattara kuri'u da kuma neman goyon bayan shugaba Tinubu daga 'yan fim da sauran masu sana'o'in nishaɗi. Kuwa Ali Nuhu wadda shine shugaban hukumar fina-finan Najeriya an naɗa shi mataimakin darekta na farko a wannan bangare na kwamitin. Matsayin da jaruman biyu suka samu ya nuna yadda masana'antar fina-finai ke taka rawa wajen harkokin siyasa da kuma wayar da kan al'umma a lokacin zaɓe. In masana'antar Kannywood Mansura Isa da Ali Nuhu na da babban tasiri wajen isar da sakonni ga 'yan fim da sauran masu ruwa da saki a masana'antar. Rahotanni ya ce aikin da aka ɗora musu zai mayar da hankali na neman kuri'u da goyon bayan Bola Ahmed Tinubu daga 'yan fim da sauran masu sana'ar nishaɗi. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.